Ga guga, ga guga. Ga guga, ga guga, ga guga, oh ga guga. Sannu guga, sannu guga, ga guga, oh ga guga. Yara duniya kenan, waina ne zaki da mu ga ubar rige guga. Guga. Zakaru zan tashi, wayo! Guga, ban kudi na. Ban kudi na. Me wannan na baka kudinka? Kai fa banza ne wallahi durin gona kawai. Kawai zaka zo ina zaune ka tada min hankali. Kate. Ba kudi na. Kudin me ma? Ka bada kudi na guga. To kudin me zan baka? Gaya min kudin da zan baka. Ka ta mun tato akwati. Da hannu mataki ne akan mulki. Na da kun sato akwati da tunan masaki ne akan mulki. Kai dai wawa ne wallahi. Ba da ka ba kudi na ba ko? Zan baka zagayo ta nan. Kate. Zagayo nan gun. Ni ba na hadijiya ba dan hadijiya. Ba hadijiya nace kai ba ni. Kate. What? Kana kuka. Kukan ka da munafurci ne, ka bani kudi na kawai. Ba kuka nake ba, durin gona. Ba kuka nake yi ba. Zagayo nan. Kudi zan baka. Ba guduwa zan yi ba. Guduwa da ta yi. Kudi zan baka. Ga guga. Ka zauna nan. Oh ga guga. Sannu guga. Kaga ka danke ni kamar ka samu awara. Allah na tuba. Da hannun mataki ya ci zabe. Muna tamun kudi. Wannan tunda ya ci zabe ba a gani ci. Kudi baya bamu. Da masaki ya ci mulki kai da kuka ga ya kuta cinye kuli a gaba da kuka ta mun katato akwati. To naji. Cika ni zan baka kudin ka. Kate. Ka cika ni na baka kudin. Ni ba badan take ka ba. Kuti na da ka bana nan gudun. Kaga. Ni nan da na zauna yanzu ma ni ma yunwa nake ji. Yunwa. Kudi babu yanzu. Ban kudi da. To cika ni baka. Kuga babu inda da ka. Babu inda da. Wala zan baka. Allah zan baka. Cika ka gani. Na wanne cika an tashi. Cika an tashi baka kudin ka. Wala kuka guduwa da kai. Wala ba guduwa. Duniya kenan, waina ne zaki da mu ga ubar rige guga. Ga guduwa da tai. Ba guduwa da. A kana nan man da kudi da ya ka bani. Yana ciki ne. Ka bani kudi ne. Dan baka. A yanzu fa zan baka kudi. Idan magana kudi da ya ka dauko ka bani. Ai kudi da kake gani mu akwai kudi inda kudi ne. Ya talatuwa kike zagin sa. What? Ga masa gina ka gasa maza gudu me sako na je. Ai. Abba. Wala tala dan majalisa baka kyauta mun wallahi. Gaba dai ka hada na fada da mutanen kauga ba wallahi. Ko ina na ba su kuni wallahi. Guga ni ma na ga ta kaina wallahi. Haba. Sannu guga. Ga wannan baha'in. Ya hankali. Na cikin malajawu da zururu da baraya. Guga. Iya? Haka za mu yi da kai? Duk inda na ganka sai ka ruga da gudu? Wala ka san abubuwan ne sai a hankali. Amma ba haka muka yi da kai da farko ba. Kun yi alkawari. Ya zama wajibi ku cika alƙawarin da kuka yi. Wallahi ka san aikin dan majalisa sai a hankali ba karamin aiki bane ba wallahi. Mai gidan kasan tun da ya ci zaɓe shekara guda kenan da ya tafi dutse wallahi ban ganye ba. Ni ban ma sa ya ido ba bai zo kauga ba wallahi. Da ya zo kauga ma kaga da na zo na dan dunkula maka dunkulan da ya kawo. Lokacin da ka zo kai ma alƙawari ba tare da shi kuka zo ba. Haka ne. Saboda haka na zo a cika ma alƙawari na dan ban gan shi ba haka ba zai hana alƙawari na ya cika ba. Yara duniya kenan. To yanzu dai kaɗan min haƙuri kaɗan. Kaɗan yi min abuwa kaɗan. Ba ruwa na da wannan. Abin da na sani shine shekaru na 2 da na yi na farko masaki ya biya min kuɗin makaranta. Kuka zo kuka ruɗe mu da daɗin baki kuka ce kar mu zaɓe shi mu zaɓi wannan ɗan majalisa. Mun biya muku buƙatar ku yanzu na zo shekara ta ƙarshe
a biya min kuɗin makaranta ba za a biya ba shikenan ana so in yi asarar shekaru na 2 na baya. Kana nufin ka ce shekara 2 bayan masaki ne ya biya maka kuɗin registration? Tabbas wannan haka yake. Haka ne. Zan kyale ka amma ka tabbatar da sanin cewa muna sake haduwa hannu zan miƙo maka ka damƙo min kuɗin makaranta na. Zan san yanda za a yi. Zan yi wa san yanda za a yi ga oga ba komai. Zan tafi. To sai mun sake haduwa. To ba komai. Guga ga ubarge ma guga. Majalisa kare na mun wai wallahi. Gaba ɗaya kasa da cikin ki ta murmura wallahi. Ko ina na mutane ka ji wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza. Muna karkashin masaki ka zo ka janye mu. Ka faɗi 100 baka cika ko guda 10 ba. Ko da wulakanci. Da cin mutunci. Ba komai. Wallahi tallahi duk ranar da ka dawo daga dutse ko ka zo da Kano in na ta kwaikwaye ka. Alƙur'an Allah ne kadai zai riba. Muna riba maka asiri ne. Saboda mu na karkashin ka ne. Ba ma san abin da zai sa mu ce ba ka yi mutane suke wannan. Kullum muna kare ka amma karewa ta zama sai a hankali. Wallahi gida ma zan yi. Wallahi gida zan yi. Kaga gari yan maza masaki uban gayya dan zure. Kawai sai a rena mu wani. A mai da ni ki da. Guga me ya faru guga gaya min. Kauga mata da zafi. Kawai ina na bi kawai nuna ni ake yi. Ana ta nuna ni kawai kamar watan Ramadana wallahi. Ya haka daga yin magana zaki ta karkare ki zinduma mu wata uwar tsinka. Na maka din. Na yi din na gaya maka. Ni na dau magana arziki ka shigo min da ita cikin gidan nan. Wacce irin kitimurmura ce ba ku hada ba. Ga mutum mai nagari, mai son talakawansa, mai son ci gaban al'umma. Sai da kuka yi kitimurmurar da kuka kada masaki. Shine yanzu zaka zo ka rinka cewa ana maka magana kamar wani wata? Wai ke me ya saka daga an zo magana idan kika fara maganar masaki? Ina maganar masaki sai ki hayayyake min ki shige min hanci da kudin. To ai gani ne ba abin da kuka tsinanawa talakawanku. Wai ina zuwa ma. Shi masakin nan da kike ta magana ke gaya min gogan naki me? Gaya min abin da ya gina makarantu. Do. Ya gyara asibitoci. Ya taimaka ma zawarawa. Ya taimaka masu wanda suke zaman kashe wando. Masaki ya ba shi aikin yi. Shi me yayi? Shekara guda. Ka faɗa min abin da yi. Ni matsalar ki daga mun zo maganar masaki. Sai kike hayayyake min kina. Na hayayyako maka din. Duk kuɗin da na samu ta hanyar masaki nawa ka ci nashi. Tambayan ka yake ka faɗa min. To karki da. Shekaran 2 tana cika za mu zo mu fara wadata kudi. Aikin banza aikin wofi. Aikin banza yaushe za a yi haka? Yaushe za a yi kamar yaya? Kamar yaya yaushe za a yi? Wai da kike ta wannan maganan ma da kike ta wannan maganan na masaki. Masakin nan da ya yi mulkin nan wai uban mai tsina. What? PDP ta dauka zuwanka masaki da zuwa na masaki. Karantan ya ci saba da zuwanka masaki haske ke haskawa tafiyar ka masaki muke ba canjawa Allah.